Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a kun ga wutan nan wani sabon salo da ta zo da shi? Jama'a ba fa tsuntsaye ne suke kai wuta wani guri ba fa. Ba fa fararen abubuwa ne suke kai wannan wutar wani guri ba fa. Ba fa masifar iska da ake fama da ita a kasar America wanda take ƙara wutan nan ba ita ce take ƙara wutan nan ba fa. Jama'a wallahi kullum wutan nan tana zuwa da sabon salo. Jama'a ku duba wannan. Iska ta tsaya. Babu tsuntsaye, babu duk wani abin da zai ƙara wannan wutar, amma kawai wutar tana yin kibiya ne daga nan gurin ta je wannan gurin. Jama'a dai kuna kallon wannan gurin. Ku ƙare masa kallo ku gani. An tsayar da iskar babu, amma ga wutan nan yanzu ita da kanta da kuka san an jefa missile haka take tafiya. Ta je inda ma ba a tunanin akwai ta nan take zuwa ta yi. Ni wallahi yanzu abin ma na ma rasa mizan ce. Mizan bullo ne, jama'a Allah yana yakin sa a inda ya ga dama. Allah yana faɗa ba tare da kowa ya san ta ina wannan masifar take ba. An ce iska ne, an ce ruwan sama ne, an ce ana sanyi ne, an ce ai iska ce take karawa, aka zo aka ce tsuntsu ne, duka mun gan su kuru da kuru akwai su. To yanzu Allah ya tsayar da iskar, ya tsayar da tsuntsayen, ya tsayar da komai, amma wutar ita da kanta take kibiya ta je nan ta je nan ta je nan yanda kuka san cewa mizali ake harbawa, kuma ba tare da kowa ne ya harba ba, kawai ikon Allah ne. A yanzu wutar kawai sai dai a hango ta je ta daki wani guri mai mahimmanci, ta daki inda ake tatar mai, ta daki wani kamfani, ta daki wajen kera makamai, ta daki manya-manyan garuruwa ko kuma manya-manyan benaye ko kuma kawai yanda kuka san an harba mizali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullun dai tana zuwa da sabon salo, kuma wallahi jama'a bata tsaya ba, wanda a yanzu tana neman shiga birni na 7 a kasar America. Jama'a me yake faruwa ne? Me yake faruwa ne a ƙasar Amerikan jama'a? Jama'a mu dai za mu ce mu ci gaba da addu'a. Idan lalacewar Amerikan da babu ita ce alkhairi a duniyar nan, Ubangiji Allah ya ƙara ƙarfin wannan wutar. Ubangiji Allah ya tsare jama'ar da ke ciki, Allah ya fitar da su. Yanzu ba wai maganar a ɗauki mutane a koma nan ɓangaren babu wuta nan ɓangaren babu wuta ba ne. A'a, iskar ta tsaya, tsuntsaye sun tsaya, babu ruwan sama, babu sanyi, babu guguwa, amma haka Allah yake ɗaukan wutar take tafiya nan gashi dai kuna kallo da idon ku jama'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi wannan kadai ya ishe mu san cewa akwai Allah a duniyar nan. Kuna dai gani fa, sun ce su kadai ne, babu Allah a duniya, su kadai ne Allahn su, ba wani wanda ya tsaya musu, sun fi karfin kowa. A yau gashi nan sun rasa ma ina za su kama, ya za su yi ma babu, addu'a za su yi ne, wace ƙasa za su kira, babu. A kullun wannan fa yau ya faru, kuma gobe wanda zai fito ya fi wannan, jibi ma haka muke sa rai, gata ma haka muke sa rai, in Allah da sai ta tafi gabaki daya. Jama'a ni yanzu abin ma na rasa, kuma gashi yanzu yana ta tsallakawa, yanzu inda ake hango wutan bala'in ya hango ba, yanzu wannan kibiyar haka take tafiya ko ina da ko ina, inda ma babu iska da ma jama'ar sai dai ya zo garin da ma ba a taba tunanin cewa wutar za ta zo ba, sai dai a ganta a cikin garin, kuma abin gudu, kuma kun san wani ikon Allah, abin ba da gudu yake tafiya ba, da hankali yake tafiya. Barantana ma a ce ai gudu yake ko wani abu aka harba ko mizal ne. A'a, kawai za ta taso ne fi da hankali, kuna kallanta tana tafiya har ta zo inda Allah ya ce ta tsaya. Jama'a ci gaba da addu'a, wallahi Allah yana nuna mana aya a cikin kasar America a yanzu. Saboda haka jama'a ci gaba da addu'a, a ci gaba da addu'a. Allah ne ya kawo ƙarshen zaluncin duniya gabaki ɗaya. Yanzu dai gashi nan ya tabbata, sun rasa ina za su je, sun rasa ya za su yi, sai lalata musu garuruwa take, sai kai da tun ana tare ta ma, yanzu ba maganar tarewan, komai ya tsaya. A ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a fita